Sojojin ƙasar Nijar suna ci gaba da fatattakar 'yan ta'adda a sassan Nijar daban-daban. A yau shirin namu za mu kawo muku bayani ne akan sanarwar da ma'aikatar tsaron ƙasar Nijar take fitarwa a duk mako-mako. Ku gyara zama domin kasancewa da mu a cikin shirin, muna ɗauke da ƙarin bayani ɗaya bayan ɗaya. Assalamu alaikum masu kallon mu barkanmu da warhaka. Kamar da yadda kuka ji a farkon shirin, yau za mu gabatar muku da rahoto na musamman akan nasarar da sojoji suke samu a cikin 'yan kwanakin nan. Ranar 23 ga watan Fabrairu zuwa 1 ga watan Maris shekara ta 2026, rundunar tsaro ta ƙasar Nijar tana ci gaba da gudanar da manyan hare-hare kan ƙungiyoyin ta'addanci da kuma ƙungiyoyin da suke samun kayan tallafi. Rahoton mako-mako da cibiyar kula da ayyukan taro ta fitar a ranar 3 ga watan Maris shekara ta 2026 ya bayyana cewa sojoji sun samu gagarumar nasara a wannan lokacin. A cewar rahoton, an kashe 'yan ta'adda 11 yayin da aka kama mutane 14 da ake zargi da hannu cikin ayyukan ta'addanci ko kuma taimaka musu. A cikin wannan aiki, jami'an tsaro sun kuma kwace makamai da dama. An samu bindigogi, dubban harsasai, motoci da ake amfani da su wajen safarar kaya ba bisa ka'ida ba, da kuma kusan lita 26,000 na man fetur da aka yi safararsa ta hanyar haram. Bugu da ƙari, jami'an tsaron sun kwace sinadarin dynamite sama da 1,370 da kuma fiye da 1,000 na nau'in na'urorin fashewa, baya ga wasu miyagun ƙwayoyi da kayayyaki da aka haramta safararsu. Har ila yau, an gano bama-bambai na hannu guda 4 da aka kera a gida waɗanda ƙwararrun sojoji suka lalata kafin su wata illa. Sai dai guda ɗaya daga cikinsu ya fashe amma ba tare da ya yi wata illa ba. A wani ɓangare na wannan nasara, sojoji sun gudanar da wata babban aiki farmaki mai suna Nilwa Dole, wanda aka yi a ranakun 26 zuwa 27 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Wannan aiki ya gudana ne a yankin gabashin ƙasar ta Nijar, inda sojoji rundunar daga Ingime suka kai hari kan wata muhimmiyar hanya da ke kai wa 'yan ta'addan kayan yaƙi. A yayin wannan aiki an kwace manyan makamai masu yawa da suka hada da bindigogi 9 na Agaransat, fastole mai sarrafa kanta, harsasai sama da 47,000, harsasai kusan 1,070 na wani nau'in daban, harsasai masu nauyi 87. Bugu da ƙari, jami'an tsaron sun kama motocin Toyota guda 2 da kuma kayan sadarwa ciki har da na'urorin intanet na Starlink. Haka kuma an samu kuɗaɗe masu yawa, kuɗin sefa da kuma kuɗin naira ta Najeriya. Mutane 4 da ke safara waɗannan makamai an kama su domin ci gaba da bincike. A wani lokaci kuma jami'an tsaron sun samu nasarar dakile wani kwanton ɓauna da mayakan ƙungiyar Islamic West Africa suka shirya a hanyar Diba zuwa Mai Nasuwa kusa da yankin Gargada. Saboda sauran martanin sojojin, 'yan ta'addan sun gudu daga wurin. Daga baya kuma ƙwararrun jami'an tsaro sun gano wata bam ɗin da aka binne a wurin, suka kuma lalata ta cikin nasara. Baya ga haka, an gudanar da cikakken bincike da sintiri yankin har zuwa bakin kogi domin tabbatar da cewa babu wani barazana da ta rage. Rahoton ya kuma nuna cewa babu wani soja da ya rasa ransa ko ya ji rauni. Wannan aiki sai dai bangaren 'yan ta'adda an kwace wata babur da suka yi amfani da ita, sannan aka lalata ta tare da kama ɗaya daga cikinsu domin yi masa tambayoyi. A wani lamarin makamacin haka, a safiyar ranar 26 ga watan Fabrairu, wani da ake zargi da ta'addanci ya yi ƙoƙarin shiga garin Falme ta cikin wata mota ta farar hula. Lokacin da jami'an tsaro suka fara bincike a wurin shingen bincike da ke ƙofar kudancin garin, halayensa suka zama abin zargi. Nan da nan ya yi ƙoƙarin tserewa, amma jami'an tsaro suka bi shi suka kuma kashe shi. Binciken da aka yi daga baya ya nuna cewa mutumin na hannun dama ne
ga wani babban jagoran 'yan ta'adda da ake aiki a yankin Bitiyari. A ƙarshe, cibiyar kula da ayyukan tsaro ƙasar ta jaddada cewa rundunar tsaro ta Nijar tana ci gaba da waɗannan ayyuka domin kare lafiyar ƙasa da kuma al'ummar da ke zaune a cikinta. Hukumomi sun kuma buƙaci 'yan ƙasa su kasance cikin shiri da lura tare da ci gaba da baiwa jami'an tsaro haɗin kai domin tabbatar da zaman lafiya. Ƙarshen wannan rahoto namu kenan. Idan wani ne zuwanku na farko a wannan channel tamu mai albarka, da ku daure ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin samun labarai daga sassan Nijar da ma duniya baki ɗaya. Mun gode, sai kuma wani lokaci idan Allah ya kai mu.